Assalamu alaikum masu sauraro. Sannan ku da kasancewa da mu musamman a daidai wannan lokacin. A yau muka kawo muku jirin hotunan jaruman Kano da jarumi Abale wanda aka ɗaura auren nasa a jiya Juma'a a jihar ta Kano. Tare da abokan sana'ar tasa irin su na Kalala da kuma dai sauran abokan sana'ar nasa da ɗaurin auren nasa a kai tsaye. Amma kafin mu je ga wannan ku danna mana alamar sosai na bin Kano ku taɓa ƙararrawar sanarwa don sanar da ku sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Ku yi kallo lafiya.